harka kowace iri ce komi za a samu a jikinta inda ba mutunci ta ba gani a cikinta. Yanzu akwai wani alkawari da aka yi yanzu abin da ke faruwa ka gane hidiman nan mu neman mu aka yi yanzu kwarai da gaske bayyana ne kun sani kuma muka auna muka gani cewa to a yanda amarin yake yanda sha'anin yake to ai babu wani kama wannan hidima ita kamata a zuwa yi. To kana daga cikin mutanen da ke jagorantar adawa kuma hata waɗanda ba tare da kai suke ba suna ganin girman ka da kima ka a siyasa musamman in kai magana. Ka sha kalubalantar wannan gwamnatin da ka koma cikin ta cewa ba wani aiki fara ɗaya da gwamnatin tarayya ta yi. Yanzu kuma gashi za ka haɗe da su. Kamar me za ka gaya mutane game da su? To ka sani ko daga nan kamin zaben ta zo aikin da muka magana a yi? To ila akwai to kamar waɗannan ayyuka misali. Ai misali ai kai ban yanzu ba abin da mu al'umma a ƙasar nan irin tsaro. A yau na tabbatar kuma gwamnati tarayya cikin wata 2 zuwa 3 tana iya ɗaukar zaki maganin tsaron nan. To kamar yadda ka sani tun kusan watan 5 ake ta wannan abubuwan neman a gaya za a gyara abin da aka yi akan karya doka a cikin harkar magana fidda 'yan takara na jam'iyyar adc a nan jihar katsina don so inda za mu gaya mu kanmu gaskiya tun daga fidda 'yan takarar shugaban ƙasa har ƙarshen na majalisar jiha ba wanda aka yi a katsina ba wanda aka bi doka ba wanda aka bi tsari daga kawai dai kamar ma ganin shi na shugaban kasa an zo da takardu karfe 6 zuwa 7 na yamma an ba mutane an ce wai sai su ciccike su kawo da sakamako shi yasa magana gaskiya in zaka tambaya ka ji ni bai na shiga cikin wannan hidimar ba magana a tikun ko magana a mecin dan na fahimcewa ba abin da aka ce a zuwa ya za a yi ba to aka tabo sauran sai ma fi wannan lalacewa na gwamna wasu mutane su 6 suka tsugunna suka ba mutane wai maki suka ce sun fi da ɗan takara amma in ka ce musu menene kuka bi kuka yadda da cewa wannan shine wala ba mai iya ga muka har yanzu to muka ce a zo a duba a gani ba magana wai aka tsaida bane isu a magana abin nan ya saba mu doka to kai doka abin da ce a yi zaben fidda gwani na tinke wanda mutum bayan mutum ko kuma su 'yan takara su yarjejeniya tsakanin su rubuta a rubuce cewa mun janye mun ban mu wannan duk da haka aka ce a je a tara masu kati su tabbatar da wannan to ba wanda aka yi duka magana sai ka ji an ce yau wani ne dan takara musamman na majalisar tarayya da na majalisar jiha da na dokoki to kaga wannan abin da ya nuna ko da an ce an tafi din a wannan to in ma an yi zaben nan sunan shi ba a yi ba don saboda ya saba doka ku yan jarida ne ko ba komai kun ga abin da APC ta yi ta nata zaben ta kamanta amma ADC a nan jihar akwai inda kuka je kuka ga an yi zaɓe makamancin abin da ce babu shi to haka hukumar zaɓe wacce wajibi ne ita ta sa ido ta ga an yi ba yi ba in ka rubuta su haka kwamitin da aka turo daga Abuja domin ya gudanar da wannan ya rubuta a rubuce ya ba ita waje cewa Katsina ba a yi zaɓe ko ɗaya ba na magana fidda 'yan takara abinda aka ce wai an yi yarjejeniya da ita ma ba gaskiya ba ne ba an ce a gidan wani Ben Obi ko kuma wajen shi national chairman wanda duk babu gaskiya ce a ciki in ma a ɗauka an yin ai ya saba mu doka ba ce aka yi wajen zai su yarjejeniya a wanda don ba mutane aka ce su to kaga muke ta fafutuka a zo a deba abin nan a zo a gyara abin nan kowa wanda hamma zai sai ce a dai hakuri to kaga ba zai yiwu ba ka kwashi mutane wasu da sun zo su hidiman nan domin suna da bukatar su wasu ka bayyana yake bari aiki ma suka rubuta suka bari wasu sun sai da dukiyoyinsu wasu sun dai abubuwa da dama sun shiga hidiman nan kuma duk ai ta kare babu abu da sai muka fice ta ba a daini ya gyaran dan saboda babu wani abu da kai dauki wata jam'iyya da na gani su abin da suka yi wannan NDC din kwamiti suka yi na kasa baki ɗaya wanda aka dora hannun party of fame din nan da shi da Buba Galadima cewa su saurari korafin mutane
duka na ƙasar domin a samu aurore. Mu ko ba haka aka ba, to sai aka kira ka ce ku je ku yi hakuri, kai za a baka kaza, kai za a baka kaza, kai za a baka kaza. Wannan ya saba ma abin da muka ce, shi yasa muka ce to ba za mu yi ba, muka ba da lokaci wajen wata 3 da wani abu, ta tabbata dai ba a da niyya yi. To kaga ba ta yiwa mu ci gaba da hidimar da mun san cewa ba za ta kai mu gagaci ba. Kana yawan ambata cewa duk abin da ba mutunci kai baka cikin shi. Gaskiya ne. Musamman ma hidimar APC a baya. Gaskiya ne. Yanzu me ya canza hidimar APC da ka yanke shawara kuma? Abin da ya faru ko a can ya kamata mu fahimta. Farko dai a gane ni na yi ma APC chairman. Ni ne na farko. Duk zaben da aka yi 2015 ni ne na jagorance shi, aka yi kuma Allah ce ikon shi ba mu nasara. Na aiki da gwamnatin APC shekara 7 kuma a lokacin daga jam'iyyar ma a ƙarƙashi na take. Abin da ya kawo wurin mu da APC na ce babu mutunci lokacin da aka yi zaben fidda gwani 2022 wanda muka nemi takarar zama 'yan takarar gwamna, da aka zo aka zaɓi wanda aka zaɓa shi gwamna na yanzu, ganin idanun kowa ne waɗanda suke filin nan, na sauka ƙasa domin in karbi abin magana, in ma Allah godiya, in ma mutanen da suka zaɓe ni godiya, shi kuma in mashi fatan alheri, kuma in tabbatar mashi cewa ina nan za mu yi harkar APC. Mutanen shi suka yi ta hayaniya suka hana na shiga mota na tafi. Da safe ranar Juma'a ni da kaina na tafi ofishin mai girma gwamna Aminu Masari da niyyar mu je masallaci Juma'a in mun dawo mu yi magana abin da ya faru mu samu mafita. Na je bai nan, na dawo na je ne sallah Kumasi, bayan masallacin Juma'a na koma na tarar da shi sun haɗu suna maganganu shi da Muntarin Lai wanda lokacin shi ne sakataren gwamnati. Abin da ya fito bakin gwamna a lokacin, na ji abin da ya faru, ka je zan neme ka, da turanci ga mu wannan ce I will see you later. Na gangaro na tafo, ka gada ce mane go and come back later, wato je ka da zan dawo, amma ce I will see you later. Shikenan na tafi, yau ne gobe ne jibi ne ba kira ni ba. To ran Juma'a wannan da na dawo ofis, dama na kira tare 'yan jarida tabbata kana wurin, na yi alkawarin za mu yi APC, za mu tabbatar da APC ta ci zaɓe. Kuma Allah cikin ikon shi, ina cikin magana sai shi wanda ya ci takar, wato shi gwamna ne yanzu kenan Dr. Duk Umar Radda, ya zo ya same mu ina wannan magana, ya zauna aka gama da shi, ya karɓar magana, ya yi godiya, har ya nemi in zo in yi jagorancin hidimar zaɓen. Na zauna ina jiran a neme ni, ba a neme ni ba. Kuma ka gane hidima muka yi ta jama'a suka biyo ni, kamar yadda na sha faɗi, duk hidimar da aka yi mana lokacin da aka yi zaɓen nan babu wacce na iya yi da kana al'umma suka yi mani, tun daga sayan fom, motocin da muka yi yawa, duk abin da ka sani wala al'umma suka yi mani. Ai da yawan su sun gida suna da wata bukata. To abin da ne zato shi mai girma gwamnati lokacin ya kira ni, ya kira shi wanda ya ci zaɓe, mu zauna mu tattauna mu ga wani alƙawarra za a yi mana wanda mutanenmu za su samu natsuwar cewa za a tafi da su. Bahaushe na cewa ko ban kare ni tsuntsu baka cin shi da gashi. An ga yadda aka yi zaɓen nan, har aka yi lokal government 31 nike jagoranci, sai da aka zo lokal government 2 na ƙarshe aka yi abin da aka yi, aka ci zaɓe. To kaga ba to ya a ce mu dinnan ba mu da wata damar da ake bukata domin a yi nasara. Ba a neme ni ba a ce zo zauna ba, ga abin da za a yi, ga mutane tsagin da za mu ba, gashi. Sai ma ta kai ga labari na zuwa cewa in za mu tafi mu tuba da su alƙawari, kuma ya kasance kamar ma lokacin ake takarai, maganganun da ake yi ba a daina ba, yara a social media suna maganganu game da mu na rashin mutunci. To shine na ce maka, harka kowace iri ce, komi za a samu a jikinta
in dai ba mutunci ta ba gani a cikin ta. Yanzu akwai wani alkawari da aka yi yanzu abin da ke faruwa ka gane hidiman nan mu neman mu aka yi yanzu kwarai da gaske bayyana ne kun sani kuma muka auna muka gani cewa to a yanda amarin yake yanda sha'anin yake to ai babu wani kama wannan hidima ita kamata a zuwa yi to kaga tun da neman mu aka yi ko mun zo na an fara maganganu to ina da tabbatar maka cewa za a yi abin nan cikin mutunci da gyara kuma ko yanzu aka samu abubuwan da suke ba haka ba ba za mu fasa faɗi ba ba za mu fasa cewa gashi ba so wannan kusa shine abin da muke nufi cewa duk harka in dai ba a mutunta lokacin da NPDP suka zo suka neme mu ai ba mai damar shiga ba sai da muka alƙawari da su wannan bayyana na magana ce cewa za a kaza za a kaza za a kaza za a kaza yanzu amma ba alkawari ai ba ma kai nan ba tukuna ka koma ba tare da ba kai nan ba a yadda abin da ake nema ana magana ai kaga dole za a zauna a san idan aka za me za a yi. kana daga cikin mutanen da ke jagorantar adawa kuma hata waɗanda ba tare da kai suke ba suna ganin girman ka da kima ka a siyasa musamman in kai magana ka sha kalubalantar wannan gwamnatin da ka koma cikin ta cewa ba wani aiki fara ɗaya da gwamnatin tarayya ta yi yanzu kuma gashi zaka haɗe da su kamar me zaka gaya mutane game da su to ka sani ko daga nan kafin zaben ta zo aikin da muka magana ai to ila akwai to kamar waɗannan ayyuka misali ai kamar ban yanzu ba a bai dama al'umma a ƙasar na irin tsaro a yau na tabbatar kuma gwamnati tarayya cikin wata 2 zuwa 3 tana iya ɗaukar zaki maganin tsaron nan mun faɗi wannan ba ɗaya ba biyu ba uku ba kuma ko san da muna gwamnatin tamu mata amince na faɗa saura ita ba gaya mu mutum gaskiya ba wai sai kana tare da shi ko baka tare da shi ba kuma ko shi wani mai girma gwamnati haɗuwar da muka yi da shi ta farko akan wannan magana abu ɗaya da na neme shi ce ya yadda ce a ringa ba shawara don so shi shugaba shi ke ba da dama a ba shawara in yi ba shawara hatta inda suke tare da shi za su ba shawara kuma ko a hakan kafin ma mu zo ni na san in abu ya faru ina tura mashi cewa kaza da kaza da kaza gashi so ina so in tabbatar maka cewa abubuwan da ke ƙasa da halin jama'a suke ci misali na rayuwar na talauci din nan to ana iya ɗaukar mataki kafin nan da lokacin zaɓe din nan musamman kai ce ishu din nan na tsaro yana da muhimmanci gwamnati ta duba ta gani cewa harkar tsaron ita addabi kowa in aka da an dawo zaman lafiya ai wasu mutane ba ma ruwansu da gwamnati mutanen da ke huda da gwamnati a jiha ko a lokacin menene yasin su yawa mutane in suna noma suna kasuwanci na ruwansu da gwamnati sai yan kwangila sai masu aiki irin da gwamnati da ke dama da gwamnati saboda haka wannan yana cin abin da muke ganin za mu iya tsayawa mu ba da shawara ko a nan ko a can domin a ɗauki mataki ko muna da kyakkyawan zaton za a samu a irin a samu buƙatar ita ma jam'iyyar APC da hukuma an ce kamar ta rabu gida biyu akwai jam'iyya a bangaren shi gwamnan na jihar Katsina da kuma bangaren gwamnatin tarayya wanda Ibrahim Masari ke jagoranta wace kuka kuma to wannan dai ban san wanda ana so ga gane addinin musulunci annabi sai da ya ce mana zai kasu kashi 70 bare jam'iyyar siyasa waje magana ce ta interest kuma ni ban san akwai wani shugabancin Masari Aminu Masari Ibrahim Masari akwai shi wanda abin da magana da ce ta APC kuma ko ɗazun magana da ne a nan baka abin da yake muhimmi a yanzu irin haɗa kai kuma wannan ita ce magana ta biyu da nema gwamna na ce baka da mai iya zuwa fagen yaƙi komin gwaninta shi komin ƙwarewa shi komin ya san dabarun yaƙi a ce ya ci yaƙi idan dakarun shi sun rarrabu na ce ka ba wai magana ce ni wannan ba ma magana Ibrahim Masari a'a a cikin gidan ma za ka je lokal gamman ka samu da chairman da ɗan majalisa da kwamishina da sakataren gwamnati inda akwai da SA da wane ne an rarrabu ba a tare ko bari ga ma yawanci shekarun da gani ana yi in an je ƙananan hukumi irin ana ba masu ɗin ba mai yawanci 'yancin gida ne ke tsara su saboda wannan bai shi da wannan bari an je lokacin gama din shi yayi abin da zai kunyata wannan kila za ku mai da hankali kan haɗin kan very good wannan abin da nake so mai girma gwamna ya da amince da shi na daidai mutanen nan musamman ke cikin gwamnati ai dun nashi ne ai anan a rediyo kaji yanda wasu ke ma zagin wasu a cikin gwamnatin ka gane to kaga wannan zai nuna cewa babban abin da yake muhimmi yanzu a haɗa kai
sannan kuma kamar yadda ce a dubi abin da al'umma suke bukata ɗaya biyu a yi, sannan wai mutane ke magana wasu za su gini iyakan linta, to idan ka yi gini iyakan linta mai kai bai zama gida ba za ka shiga ba. Shi kuma mai ce a zai yi linta kawai, to linta za ka tsora ta ne tana reto. Wato kuna so dai a yi APC da sama ha ƙasa. Dole ta shi ne siyasa, duk ɗan siyasa zai ce wai zai wani bai wani ba ɗan siyasa bane ba. A baya kana siyasa ina zuwa jam'iyyar ka ita ce muhimmi, ko ba ku ga magana da mutum to ya kasance in dai an zo cikin wannan kamar yadda na faɗa ɗazu, duk waɗanda ke cin gwamnatin nan a suna cikin da an ci zaben ko in kwamishina kake dan an ci zaben ka kwamishina, in chief of staff kake dan an ci zaben ka, in dan majalisa kake, in ma Abuja aka je aka baka mukami ai dan an ci zaben ne aka ba ko, to sai ka zo ka dauki rigima da za a ci zaben ba, ina zaka sai ka koma kai ma shikenan ka koma layin yan adawa kenan, jami'a ta ku ta faɗi. Kuma mutane suna da wani abu na son zuciya da ke wannan, kila ka je majalisa sau biyu sau uku, shi menene illa a ce ka bari wani ya je? Kila ka taɓa yin kwamishina da ko wani abin nan, menene illa wani fito sanda ka je majalisar can wani ya taimaka maka ka je, shi ma ya nema bai samu ba. In kun tuna lokacin maka 2015 duk waɗanda suka yi takara suka faɗi ko majalisar jiha ko ta ko sanata ko gwamna, dukkaninsu ba wanda mu dawo da shi ciki ba a yi hidimar siyasa in banda mutum ɗaya, Abubakar Sama'ila. Dukkaninsu sai da kai ga waɗanda suke tare gwamna da su muke yawon kamfen, waɗanda suke takar sanatoci da su muke yawon kamfen da suka faɗin, in an je ma su za su daga hannun wanda aka zaɓa. Haka majalisar haka majalisar jiha. To ita siyasa tunda abu ne na jama'a kuma abu ne na zaɓe, to ba abin da yake bukata irin haɗin kai. Kuma in baka samu abin da kake ka san me Allah zai ya tanada maka, tun daga ce ya bayyana dauki ruwaɗo gwamnati ne ma Adama bai samu ba, yanzu mukamin da yake gwamnati nawa ya haɗe. So wannan ya kamata mutane muke siyasa mu gane cewa yau an taimake ka, to kai ma wajibi ne gobe ka taimaki wani shi ma ya zama. A baya can an ce ka sha faɗa ma da bakinka cewa har alƙawarin mukami aka yi maka a wannan gwamnati ta tarayya, amma baka karba ba. Ba su ɗaya ma ba su ba. Akwai raɗaɗin da ke cewa ma amma alƙawarin mukami. Ba gaskiya ba ne, ba duk abin da mutane suke su gane gaskiya ne. A wancan lokacin da ake so kar in bar APC amma na alƙawari wala ban da ma mukami ban da ya so in faɗa ne, ba kuma ɗaya manyan mutane babban mutum muhimmi ka gane waɗanda an yi hatta ma gwamnatin ma an sa a yi, ana shirin za a faɗa na ce na bari. Kaga itimin ne ba mukami ne a gabana ba, magana wacce ta shafi ne musu ba ino ba, abu ne kamar da ce wanda shafi al'ummar da nake tafiya tare da su, in an mutunta su in yi hidima, in ba yanzu ko a yanzu ba wanda muke magana mukami da shi, ba a zo ba shine maganar ba. Abin da muke magana ya za a yi yanzu a haɗa kai. Matsalolin da muke fuskanta a ƙasar nan musamman mu a jihar Katsina da Arewa, a ga yadda za a zauna mu gaya mu kanmu gaskiya. Ba wanda zai ce yana jin daɗin abin da ke faruwa a ƙasar nan, ba wanda zai ce hankalin shi ba zai tashi ba idan ya fahimci inda aka nufa a ƙasar nan. Ɗazu na gama gaya mutanen wurin ake dukkan da ake da ita wacce kuma ta duniya ce, ba wai je ka faɗi ba, nan da shekara 25 Najeriya ita za zama take ta uku a yawan al'umma, ta uku daga China sai India sai Najeriya. A lokacin ne za mu ninka adadin mutanen da muke da su yanzu. Ana sa ran zai kasance mana sama da mutum miliyan 400 zuwa 500 nan da shekara 25. Shekara sai baga yawancin kwana nawa ne. Kai tunanin me muka tanada ma yawan yaran za su na ilimi, na muhalli, na abin yi da sauransu. Me muka tanada musu tun daga ku cikin gwamnati yanzu ai kila ku tsara. To ai shi din ne muke ce maka ya kamata in ba fahimci wannan ba a fahimta. Tana yiwa masu madafin iko ba su jera wannan matsalolin ba. Shi yasa ba a damu da ai abin da ya kamata a yi ba. Yanzu ka je wasu kasashe, ka je kwanan Cairo, ka je Turkey, ka je sauran kasashe zaka biri ake ɗauka fili kai a gidaje, sai a gida 30,000 can, a gida 40,000 ba kowa ciki ma. Da makarantu da asibiti da ana hangen gaba. Ana hangen gaba. To mu wannan ita ce matsalar da yanzu bamu da shugabanni masu hangen gaba. To a ƙarshe a Dr. Mustapha Inuwa za a raka koma jam'iyyar APC kuma nan gaba kaɗan za a fara yakin neman zaɓe. A mutane za su ƙagara su ji in an je wajen taro
me Dr. Mustapha zai faɗa wa al'umma game da fatan Allah ya raya su dogon lokaci su je abin da za mu faɗi dan